A wannan bidiyon zan nuna muku hanyoyin da na bi na samu kyautar airtime sama da 28,900 da naira 5. Ok guys, barka da warhaka. So a wannan bidiyo za mu nuna maka yadda za ka samu sama da 15,000 kyauta a katin MTN. Ok, idan kana da buƙatar wannan kati ka tabbata ka danna subscribe. Subscribe yana da matuƙar amfani. Wannan sabuwar channel namu ne, Tasirin Technology TV, wancan babu ita. Wannan sabuwa ne. Subscribe yana da matukar amfani, ka danna subscribe, ka yi liking din wannan bidiyo, kuma inda dama ka tura ko da mutum ɗaya ne kat a WhatsApp group, ko da WhatsApp group ɗaya ne, ko da Facebook group ɗaya ne, domin wani ma ya gani ya amfana. Domin irin wannan abun ana tura wasu su ma su amfana, ba kai ɗaya za ka kunshe ba. Hakan yana nufin kana bakin ciki da wasu. Okay guys, wannan hanya ce mafi sauƙi da muke amfani da ita da za ka samu kati na MTN. So wannan hanya already mun riga da mun yi cikakken bayani a wani bidiyo a baya. So amma da yawa ba su fahimta ba, ko kuma wasu sun ce sun yi baya yi. So ga yanda nan za ka yi ka samu full. Okay guys, ka zo ka wannan shine ainihin code na wannan kamfani na Momo Wallet. So Momo Wallet wani kamfani ne wanda suke sai da kati, data, kuma za ka yi amfani da su. Suna da su ma ATM kamar banki, za ka iya cire kuɗi. So maimakon ka bar kuɗinka a banki wanda sai ka buɗe data, ka je ka shiga cikin application kafin ka siya data ko kuma kati. So su kuma wannan kawai za ka yi amfani da code ne wajen siyan data. So ka gani da sauran dai benefit da yawa. So za mu yi amfani da shi wajen samun kati kyauta. Ok, za ka danna daidai nan gurin, wato MTN, daidai kan sim naka na MTN. So wannan code din yana baka dama, zai baka dama ka kirkiri sabon wallet na Momo. So idan already kana da shi, baka da shi, to ba nan zai kawo ka ba, zai kawo ka inda zaka set up din account naka ne, kasafin da sauransu. So already ni ina da Momo wallet. So Momo wallet su ma kaman Ofe Pampe ne. A yayin da kai register, phone number ka shine wato ainihin account number ka. So idan muka zo mu nan za mu yi checking balance. So dole sai da kuɗi a cikin Momo wallet naka kafin ka iya amfani da shi wajen samun wannan kyauta na bonus sama da 8,000. So a yanzu ni da yake bani da kuɗi, ina da naira 8 ne. Hakan yana nufin akwai buƙatuwar in je in sanya wasu kuɗaɗe a cikin Ofe ɗina. So za mu danna transfer, sai mu duba. Farko za mu yi amfani da wani tricks ne wanda ake cewa wato biyan bashi. Okay guys, so a yanzu idan na koma na yi checking balance, za ku kalli naira 9 nake da shi kawai, sai kuma bashin da ake bi na 2,000, sai kuma datan da na siya. Ok, so a yanzu sai ka je ka yi deposit ɗin kuɗi a airtime naka, me yake da suna account naka na money point na, wato ainihin me yake da suna so wannan shine namba na da na yi register Momo wallet. Sai in zo nan gurin, sai in zaɓi nan, sai in zo wajen side by in ce Momo, gashi nan Momo wallet payment service. Okay, za ku ga okay error, maybe network error. So za ka ga gashi ya ciro min ainihin sunana da na yi register da shi, sai in danna nan. So a yanzu da na duba ya nuna min ana bi na naira 2,000 da naira 200. Abin da ya kamata in sa naira 2,000 da naira 230 a nan gurin. Dan sa da 40, amma na da 30 ake sawa. A cikin Momo wallet yanzu muke sa, ba a sim namu ba. Kuɗin da ake bin ka za ka biya bashi, za a ninka maka shi sau 8. Bari dai ku ga yadda abin yake. So za ka tura kuɗin cikin Momo wallet naka directly. Okay, congratulations, a yanzu mun riga da mun tura shi cikin Momo wallet namu. So gashi nan sun mana credit, gashi nan sun mana credit, yanzu muna da kuɗi. So a yanzu kuma sai ka je ka biya bashin da ake bin ka, domin a ninka maka shi sau 8. So idan muka zo mu nan gurin namu sai *71, sai mu danna akan sim ɗin namu wanda ake bi mu bashi na MTN. Sai mu zo mu nan gurin, sai mu ce a nan buy airtime ko kuma cash 2 kenan ko. Okay, wannan application da mu koma go. Okay, so za ka danna number 2 waje inda aka ce buy airtime.
sai ka zo ka nan ka ce buy airtime again. So a nan gurin muna da hanyoyi da yawa, akwai airtime for self, MTN 8x bonus, airtime for others. So yanzu za mu tabi to MTN 8x bonus za mu danna. So a yanzu muna so mu sa namban wayar mu wanda ake bin mu bashi, wanda muke so mu tura kati na sama da 15,000 din nan da muka ce. So za mu tura wannan lambar, to sai mu danna nan next. Okay, za mu sanya amount din ana bi na 2,200, to zan ƙara naira 30 a kai kamar haka. To sai in tura, za su tambayi namba na, sai in sa tuto a nan namba na, pin ɗina na Momo wallet. Congratulations. So a yanzu nan na riga da na tura kuɗi a sim ɗina na wannan Momo wallet. Okay, so yanzu gashi nan sun saka min shi directly a cikin Momo wallet ɗina. So yanzu abin da za a yi kawai sai mu je mu yi checking balance, mu ga me suka ƙara mana. Okay, so abokina za ka kalli a yanzu nan sun ƙara mana sama da 26,800 da naira 30. Sun ba mu bonus ɗin 26,950. Abu mafi daɗi ma za ka tura SMS, za ka tura message, za ka yi receiving ɗin calls, za ka yi komai da wannan katin wanda suka baka na 26,800 da naira 50. Sun ninka min shi sau 8 suka bani shi. Okay guys, ku kasance da Sirrin Technology domin samun